domin sanar da kai sabbin waƙoƙi da bidiyoyinmu da za su fito nan gaba. Duba ƙasan bidiyon da kake kallo ka danna subscribe, ka sake koma ka danna ɗan maɓallin sanarwa. Mun gode. Ana tafi, kai ka san talaka yana cikin matsala, saboda haka ku fito a tsaya sosai. Ranar zaɓe shi za ki san dimokuraɗiyya, sabanin dimokuraɗiyya da suke rushewa ko'ina a duniya. Kai shekara 30, kai shekara 40, jikan kai na nan yana fako yana jiran abin nan shugabanci na duniya. Kuna je gani wannan shine lokaci na canji. Daɗin dimokuraɗiyya kenan. Duk shakiyanci kai ka gama, duk sharri kai ka gama. Ana nan sai lokaci ya zo, ko kana so ka tafi sai ka tafi, ko ba ka so ka tafi sai ka tafi, ko kana dariya sai ka tafi, ko kana kuka. Wanda suka farewa a gari, ni da na gan kuma sai na mamaki yadda aka sa motoci tankoki na yaƙi da masu ɗamara masu laifi za su zo. Wannan abin ya bani mamaki yadda kuka shigo gidan nan. Waɗansu fuskokinsu shaura kaɗan na shi talabijin ɗina yawa gida. Yau a PDP da na bari da zan shiga zaɓe a Najeriya da sai in ce na yafe wa ɗan APC, na yafe wa ɗan Labour Party, na yafe wa ɗan Abga da ba su cikinmu ba a jefa ƙuri'a a PDP da take ta yanzu tasin. Wannan a cikinsu wanda suke shakkar darajar Rabi'u Kwankwaso a PDP da ya bari ba wacce na tore ta ba, yau ya gani. Wannan taron mu aka yi wa. Sai na kirga sannan aka ambaci Rabi'u Kwankwaso mai malha ne bai ke dafa kansa bai ke fada. Kwankwaso suna tambayar ina aka yi da kudin Kano. Wanne kudin Kano na shekara 8 ko na shekara 4? Idan kana tambayar na shekara 4 to ka je North West. Idan kana son na shekara 4 ka je Wudil. In kana son na shekara 4 ka je Governors College, ka je First Lady College, ka zaga birnin Kano, ka tafi ƙananan hukumomi headquarter yayin da suke magana na san ji abin da aka yi mana a Kano. Ashe a Kano banda gada ta biliyan 2 ita kowa yake faɗa. Wata gada mai doron zabi daga yanzu war kun samu dama kowa ya ce malfa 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 malfa. Al'ummar Kano mu fito mu bukun kusa inda duk ya nufa ba jayayya mazan mu da mata. Al'ummar Kano mu fito mu bukun kusa inda duk ya nufa ba jayayya mazan mu da mata. Ya Allah gwanin sarki malici kaliki rauba, mai kowa da komai mai badawa ba da shakka ba. Ka ba wanka ya mike Allah ba zai ji tsoro ba, da ba mai saboda habibi albarkar cikin makaranta. Al'ummar Kano mu fito mu bukun kusa inda duk ya nufa ba jayayya mazan mu da mata. To sai nai salati zuwa ga Muhammadu sahibul Qur'an, kairul kalki ne manzon matun farko da kowane karnu. Allahumma salli alaihi wa alai sahibansa na karnu, albarkar waliyai za mu ga alkairi madan mu da mata. Al'ummar Kano mu fito mu bukun kusa inda duk ya nufa ba jayayya mazan mu da mata. Domin sanar da kai sabbin waƙoƙi da bidiyoyinmu da za su fito nan gaba. Duba ƙasan bidiyon da kake kallo ka danna subscribe, ka sake koma ka danna ɗan maɓallin sanarwa. Mun gode.